Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu matar gwamna wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka ake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, ina son in jawo hankalinka ne bisa al'amarin yaran nan tamu, wato na Zina. Zubairu ya bijiro da mutum a lokaci guda kuma ya ɗaga kai ya kalli yarinyar. Ina ganin kana jan mutum nan nata da tsauri, wanda ba haka ya kamata ba. Ina da shawarar cewa ya kamata ka fita daga mutum aurar da ita ga wannan mutum mai suna Ilu, saboda dalilai guda biyu. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Jin wannan batu da makwabcin nasa ya fara, sai da kalle ya dawo da hankalinsa ga jokan gare shi, duk da cewa bai yi magana ba, amma ya nuna masa alamar cewa ya ci gaba da bayaninsa. Dalilin na farko shi ne yariyar nan ba ta son shi, kuma ya dace a wannan zamanin ka gane haɗarin da ke tattare da auren ƙiyayya. Ina da yaƙinin cewa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, musamman saboda canjin zamani da aka samu. Dalili na biyu kuma shi ne ba abu ne ba ɓoyayye yadda sunan mutumin nan ya yi kauri, musamman yadda yake sakin mata ba tare da hujja ba. Gashi kuma ana ta jifarsa da zargin neman matan bariki, bugu da ƙari ma ana ta karar da cewa yana ɗauke da cutar nan ta zamani, wato kanjamau. Waɗannan dalilai ne suka sanya ya dace a yi taka-tsantsan da batun haɗa shi aure da wannan yarinya. Wannan shi ne bayani na, kuma ina fatar za ka duba shi da idon basira. Malam Zubairu ya tsaya da bayaninsa, ya mai da idanuwansa ga Malam Kande. Baba, kafin ka ce wani abu kan batun nan, ina son ka ba da dama in yi masa ta'aliki, in ji Shehu yana magana a lokaci guda kuma yana kallon Zinatu. Bayan na Kande ya amince, sai ya fara bayaninsa shi ma. Baba, ina sanar da kishin 'ya'yanka da kake yi, kuma lallai haka ya dace kowane mahaifi ya kasance, domin amanar Allah ya ɗora maka ce kake ƙoƙarin saukewa. Babu shakka bai kamata ka yi sakaci game da wannan ba, to amma akwai buƙatar mu duba al'amarin yarinyar nan. Idan ka yarda da magana ta, tun al'amarin nan na ƙarami ka fara ganin saɓaninsa, inda ka shiga wannan haɗari na 'yan fashi. Ni a ganina Allah na nuna mana wata ishara ce, ma'ana mu yi takazantsan da al'amarin. Shehu ya ɗan dakata a lokacin da ya kalli mahaifinsa da nufin fahimtar yanayin da ya rike ciki, ko akasin haka, shin ya gamsu ne da bayaninsa ko kuwa? Duk na ji jawabinku, in ji na Kande. Maganar zargi da aka yi wa Ilu, wanda shi ne na amince mawaye aure nana, ko akwai mai tabbaci lallai shi lalatacce ne? Kuma yana son ku gane abin da shari'a ta tanada game da shaidar zina. Babu wanda ya isa ya kira wanda da sunan mazinaci ba tare da tabbacin shaidu hudu da suka kama shi yana kan aikata zina ba, turmi da taɓarya. Tunda babu wanda zai iya tabbatar mana da wannan, to ana son ɓata masa suna ne kawai. Domin idan aka ƙi jinin mutum, yana iya faɗa ruwa a zarge shi da cewa ya watsa wa mutum ƙura. Ya ɗan dakata da magana a lokacin da kowa ya kasake yana sauraronsa. Ya ci gaba da cewa, tunda kun kawo wannan hanzarin, zan ba ku zaɓi game da Zinatu. Maimakon a yi gaugawar ɗaura mata aure da Ilu, na jinkirta har zuwa wani lokaci, amma da sharaɗin cewa ta fito wani da wani mutum da take son aure ba Ilu ba, cikin lokaci ba mai nisa ba. Idan har ta samu wani wanda kuma dole ne kasance mutum mai kyawun ɗabi'a, kuma wanda ke da tafarkin addini mai nagarta, to zan amince in ba shi aurenta. Lokacin da ya ambata waɗannan kalamai, Shehu ya kai kaci idon mahaifinsa ya dubi Zinatu, ya lura da yadda ta ɗan muskuta haka, sannan ya ga yadda fuskarsa ta canza. Ga alama tana tunanin Mamman ne
domin kuwa ta riga ta shaida masa komai game da shi. Tunda har ma sun gana da shi a jiya da ya zo gaushe da baban nasu. Wannan mataki da ka ɗauka ya yi daidai, kuma Allah ya sa shi ya fi zama alheri, in ji Malam Zubairu a lokacin da ya kalli Shehu da Zinatu ya tambaye su cewa, to ke Zinatu ko akwai wani bayani daga wurinki? Kin dai ji abin da Malam ya faɗa. Kai ma Shehu kila kana da masaniyar ko akwai wani da ke son Zinatu banda Ilu? Akwai wanda ke so, kuma ya Shehu ma ya san da shi, in ji Zinatu tana magana kanta a ƙasa, alamar tana jin nauyi. Kwarai kuwa ta faɗi mani komai game da sabon saurayinta, wanda idan baka mance ba jiya ma ya zo gaishe ka. Abokin makwabcinmu ne shi, wato Mudi Salisu, ma'aikacin gidan rediyo. Malam na kan dai bai ce komai ba daga wannan batu, kuma da haka aka yanke maganar Zinatu. Malam Zubairu ya sallama da Malam na Kande ya tafi gidansa. Su ma 'ya'yansa suka yi sallama da shi suka tafi ɗakunan kwanciyarsu.